Sumuli Abubakar. Yaya Ahmad. Sumuli Abubakar. Yaya Sude. ina wani Shi na wannan da nika baka labari. Wanda kun shi yake kwafi an sati lokacin da muna makaranta. Wallahi ya kwafi har da suna ne. A lokacin ka yan bukan mai ɗaya mari wallahi shi na muka dan. Sumuli 2 days. Sumuli Abu Nasir 2 days. Ba minti. Ya ake ciki to ya abubuwan. wallahi alhamdulillah. Kai Abu Nasir na san ka makaranta kanka iya ja. Wallahi kana da basira sosai kana ganewa amma kuma sai dai kashi. Yanayin dai abubuwa da tsadar rayuwa wala shiga jami'a na san a yanzu gaskiya alhamdulillah na samu wani biyan kuɗin mu yanzu ma haka na samu admission yanzu da ma wurin an su confirmation ne ka samu admission na shiga jami'a. Kwarai ba ma ni ɗaya ba mu 400 wallahi ya biya mu ya ɗauki nauyin karatun mu tun daga farko har mu ƙare tun daga bakin jam ina waɗi maka. Kai wanga wani ban Allah na cikin jihar ga muku wanga irin taimako haka. Shugaban kamfanin MTech. Shugaban kamfanin gini na MTech Shi ha injiniya MUNIR Musa JEGA. shi din nan dai. Kai gaskiya bawan Allah ga yana kokari. Allah ubangiji dai ya saka mai da gidan aljanna. Amin. Yanzu duk wanda ya ɗauke ka ya ɗauki nauyin makarantar ka. Wallahi ya gina rayuwar mu ya gina gobe. Ai ya zan daga cikin familin ka. Gaskiya wannan haka ne. Congratulations Allah ubangiji ya nuna muku kun ƙari. Amin suma. Shi kuma Allah ya saka mai da alheri. Amin suma. Ya saka mai da gidan aljanna. Amin suma. Amin. Nagode. Ina gaida Sufi. Okay to ya daidai na wanga bawan Allah shugaban kamfanin ginin gana MTech yana mugun kokari gaskiya ya masa sosai. Ya ɗauki nauyin karatun mutum tun daga farko har ƙarshe digiri tun daga jama komi da komi ya biya ma. Kallai Allah ubangiji ya ƙara mai wannan sauri. Allah ya ɗaga wanga kamfani nashi na MTech ya zama kamfani lamba 1 cikin Najeriya. Kamfanin MTech shawarmaya. Injiniya in ya tsara gini sai ka ga kamar